rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau za mu nuna muku hanyar da zaka bi ka samu key na Hamster Kombat free, ba shi kaje kayi game ba kayi waye ba, zaka samu key free. Okay, za mu rufe shi kan Hamster Kombat ɗinmu. Za mu zo kan rubuta turn tax. Mun shi turn tax na farkon nan, sai mu clicking akan shi, sai mu join din group din, sai mu jawo scrolling kasa. A ciki ga wanda aka sa generate now, wani free combo hamster key generating, da kuma taɓa kan generating now, zai baka open din kan na wajen kan link open din nan. Bayan ka bude zai kawo maka nan, sai ka danna me ga wannan keken nan generate now, mai hoton keken nan na kasa, zaka jawo kasa ne kai scroll mai hoton kasa generate now, sai ka taba kai, zaka jira zai kawo maka nan ainihin key daya, one key, sai ka danna kai aro din kasa yake kasan, sai ka danna me key guda 4 kake so, sai ka danna start. Dan ka danna start zaka jira ya dan yi ron naka dan wasu, sai kai irin 80 zuwa 100 haka dai kafin yi maka generating. Kun gani yana kan tafiya percentage ne, sai ya kai 80 zuwa 100. In ya kai 80 zuwa 100 sai ya baka code din da zaka saka din. Amma fa sai kun jira na tsawon minti 3 haka, kun gani waiting for 1 to 3 minutes, ka jira zone 1 zuwa 3 kafin ya gama. Okay, kuna gani akan tafiya to sai ya kai irin 80 da kai 100 ne, amma ko bai kai 100 ba za su baka yin na muku shi. Okay, kuna gani ya kai 100 generate key da sun yawa musu a jere na daya na biyu, to kowanne guda daya key daya ne. Bari muku misali, za mu mai kofin wannan daya, sai mai kofi din shi haka, mai zo kan na biyu kuma sai mai kofi din shi haka, mai zo kan na uku kuma sai mai kofi din shi. Dan kofi din daban-daban ne kofi din. Ya kuma min yi haka. Baki din mu na 4 nan. Sai mu haka mun yi kofin su ɗaya bayan ɗaya kenan ko, sai mu rufe shi. Shi mu za kan hamster nan, hamster combat nan. Okay, sai mu bude shi, sai mu zo kan wajen game din nan na 1 na 2 na 3 wanda ake paste din code na game. Za mu jira da sai mu zabi, zai bayan buɗe nan ka zabi wannan keken gashi nan, sai mu taba shi ga wannan sama nan paste code, yin paste din wannan code din na 1 misali. Mun danna mun yi save image na me wani code successfully, to bari ku gani, bari mu back mu je mun muku domin ka bincika. Kun gani dama da kide ne, kun ga ya zama biyu. To sai mu ƙara koma, sai mu ƙara paste din wannan code din da muka dauko na 1 shi ma haka, mu ƙara paste din na 3 gashi nan, mu ƙara paste din na 4 gashi nan, wani successfully. Da na bar wani kina ga muni muna da ki 5. Wannan ce hanyar da ka samu ki kullum guda 4 na free ba tare da ka je ka sha wahalar bubbuga game ba. Nagode, ci gaba da bibiyar mu domin samun wani sabon update din akan abin da ya isa fi mining da ma sauran wasu abubuwan gaba daya. Nagode, naku a koda yaushe Al Hussein na so one.